What's up? Today is Sunday, man. G-Fresh Alamin in the building. We're in the building. Today is Sunday. Godiya nake fa. Godiya nake masoya masu siyan album din rikicin duniya. Godiya nake masu turo min kwandaloli da nerori. Alhamdulillah. Na gode ga Allah da Allah ya azurta ni da fans din da zan fitar da album su ma dinga turo kuɗi don su mallaki album din. Masha Allah kuma Allah ya kowa albarka. Duk wanda ya turo da wanda bai samu ya siya ba ma Allah ya bashi ikon siya, da wanda kuma ya riga ya siya godiya muke G-Fresh Alamin, dan yaro dan Kanawa, yaro dan Hausa Fulani. Yes, today is Sunday. Yau dai sanyin garin Kano yau da dan sauki, yau ba sanyi sosai. Yes. So motivation dina na yau shine akan tsakanin yanda mawaka ko in ce mu tsakankanin mutanenmu yadda matasa suke sauraron mu yanzu. Yes, akwai wani analysis da wani professor ke gaya by cewar a halin yanzu fa G-Fresh Alamin ya ce min Alamin a nan Bayero University, mawaka yanzu matasa sun fi jinku akan malaman addini. Na tsaya nan kin shiru. Haka ne. Matasa yanzu wanda suke da shekara 20, shekara 25, shekara 18, shekara 17, mata da maza sun fi jin maganan gaskiya ne akan maganan malaman addini da malaman me ne ma kuma malaman me. Tsakani da Allah, tsofaffi irin 'yan shekara 60, matasa da yanzu ba sa jin rediyo. Kun gane me yake magana? Matasa a yanzu ba sa jin rediyo, ba sa kallon TV. To na gode Allah da Allah ya kawo mu wannan lokacin da matasa yanzu kowa yana kan YouTube, cause a YouTube ma an fi samun sahihin labarai. Saboda YouTube ba ta ci labarai. Duk da dai akwai labaran ƙarya, na san akwai channels ɗin da suke labarai ba sahihi ba, amma akwai channels kuma masu labarai sahihi. So abin da ke faruwa shine malaman addini irin ragama ce a hannunmu. Shi wannan bawan Allah, wannan professor yake gaya min, ba sai ya ci kan man faɗi sunan shi ko da zan yi bidiyo, saboda na ce mai zan yi bidiyo in yi magana. Ya ce so ya rage namu mai amfani da lokacinmu mu ɗora matasanmu akan turba da za ta fitar da mu. To shi isa kullum nake magana akan dogaro da kai. Kullum, every day I'm talking about dogaro da kai. G-Fresh Alamin, dan Allah matasa a dagi akan dogaro da kai. Sannan na ji daɗi da yanzu gidajen rediyo shekarun baya sun rarrena mana hankali. Sai gidan rediyo ko gidan TV, akwai gidajen TV da a garin Kano za su zo ba sa iya promoting ɗinmu, ko ba sa son a ganmu ne ko menene, ko bakin ciki ne ko menene dai su suka sani. To ina encouraging din matasa masu tasowa mawaka da su tsaya tsayin daka. Yanzu promo da tallan abu ga baki daya koma social media. Kana da fans ɗinka ko da mutum 1000 ne sun ishe ka. Yau ka gode Allah, mutane active fans ma ake so. Saboda ni kowa ya san fans ina da very active gaskiya. Fans ina ko iya na status ina na iya WhatsApp, wallahi na baka da su sun ishe ka. In baya sun dauke ka da kai da garin ko Allah ya tsina ka. Iya wanda nake da number suke da number ta, kawai fans ina sun ishe ka. Wallahi thousands ne, fiye da mutum 12,000. Wallahi a wannan wayar da nake wannan bidiyon suna ji na mata da maza duk duniya. Wallahi da masu jin Hausa, da 'yan France, da 'yan Canada, da 'yan Saudiya. Kai Allah muku albarka 'yan Saudiya, Allah muku albarka. 'Yan hajjoji a dage da aiki 'yan hajjoji, saboda Najeriya ba daidai take ba fa. Yawa, Najeriya wata irin ƙasa ce wacce sai kana da jari. Najeriya ƙasa ce wacce sai kana da madogara sannan abubuwanka za su tafi daidai. Najeriya ƙasa ce mai daɗi. Yes, babu abin da muka rasa, amma shugabanninmu kuma kun san 'yan babu ruwansu, kowa ya ci kwatar 'ya'yansu kawai suka sani. So saboda haka ku dage da irin, kada ku ce wai a'a ina aiki a gidan Larabawa na gaji, akwai wahala. Ba wani wahala wallahi,
wahala banza ake gudu a duniyan nan, ba wani wahala. Kuma su larabawan ma kada ku manta da kuke musu aiki, wallahi kun fi su lafiya. Waɗannan larabawan da kuke musu aiki a gidajensu ba, wallahi kun fi su lafiya. 'Yan matan 'yan hajjojinmu ba, wallahi kun fi su lafiya, saboda kuna kazar-kazar ku tashi nan ku ɗauki kofi ku yi wannan ku wanke nan, irin a wata dai kun san you're coming out with something big, ko yaya dai za a ba ku salary. To wannan abun shi kuma irin dogaro kenan. Mu kuma abin da muke so kowa ya zama yana dogaro da kansa, kowa yana aiki, kowa yana motsi dan yayi wani abu. So gaskiya Allah ya muku albarka 'yan hajjoji, Wema Suleiman Allah ya muku albarka, Soma Oscar, Dose Baby, suna nan dai da yawa, ba zan iya lissafa kowa maza da mata, ya siya Abdul da sauransu. So da Allah a daure a dage. To na ji daɗi da Allah ya sa social media ta taking over akan promo. Ba wani TV da ake kallon su, ba ake kallon TV. Waye wani tsoho ne, wannan matashi ne aka ja murɗa rediyo yanzu wai dan ya kamo tasha, wai dan ya ji wai sabuwar waka, ko dan ya ji labaran ƙasa, ko dan ya ji kaza. Wannan matashi ne a yanzu? Ai babu, wallahi babu. Kowa yana dan kan data din shi das ya G-Fresh Alamin yayi sabuwar waka, ina link din das G-Fresh Alamin yayi sabuwar waka, ina account number G-Fresh, ya turo min wannan link, zan tura maka waƙoƙi guda 20 guda har bonus ma nake sa. Kun ga album din rikicin duniya din waƙoƙin guda 16 ne, guda 11 ne, amma ni zan tura maka bonus din waƙoƙi guda 16 original din su, kawai ka same su akan WhatsApp. So Ummita naga transfer ɗinki bai fi awa 2 ba da ya wuce. Yanzu na gode miki sosai. Ke ma kina ƙasar Riyadh ne ko a Saudiya ko Jidda ko Riyadh, a cikin biyun nan dai. So mun gode sosai G-Fresh Alamin, a tsaya akan dogaro da kai. So an rena mana hankali da gidajen rediyo sun ɗan rena mana hankali. So yanzu Allah ya kawo lokaci da power mu ce, mu muke da social media, mu muke ba a kallon TV, mu muke da TV, kawai da mu muke da social media fans. Duk duniya kowa ya sani muna alfahari da garin Kano. Kuma kada ku manta cewa in kai making name a Kano, duk ƙasa Hausa kai making name. In dai kai making a garin Kano, nan gari na, so kai making duk duniya, inda ake jin Hausa. So mu kaga mun tsallaka, tunda mu kaga muna ma yi da Turanci, muna yi da Hausa.